san ba saurayi na ne zai zo ya dauke ni ba? Dan Allah. Mana, kawai na faɗa ne. Ki ce ƙarya kike mana aji. Ashe ƙarya kike? Ai ba za ku gane ba, mazan yanzu ne sai kana yi kana dubawa. Da gaske ki kuma haka. Kun ba ku labari. Ba ku san me ya faru. Kun ga nan shegen yaro na ajin ku? Wai sunan shi Halifa. Kun san cewa tsohon mijina ne? Wallahi sun matalla. Ko shi yasa da na ga yana introduce din kanshi. Ai ba zai iya kallo na ba. Dan iska ne da ke ganin shi. Kin san me ake kira da player? Zai miki haka ya jefa ki cikin rijiya ya huta fesa. Wallahi. Yawa ruwa. Lafiya na. Sani hakin ida? Na ida. Sani. Kuna ta hiran ku. Wallahi. Kin san kafin a shiga wani lectures din dole a dan a taba kiɗi a taba karatu gaskiya. Kin waya labarin ki yake. Na ji ɗazukin shigo kina ta faɗa kin ce ƴaƴanki uku. Ai ke dai bari. ƴaƴana uku ma. Kun san me? A'a. Na son ustaz ɗin nan ne. Ke bayan ustaz din. Can ja. Ai wannan ustazin da ke kallon shi na aji. Tsohon miji. What? Gidansa ba bacci. Ba abinci. Ke raba kanki da ustaz. Gaskiya kan. Tunda kin ji labari kin ga matar shi ta yi magana. Ga zahiri ni ce matarsa. Ga zahiri ta kamu da su. A'a to ta je ta. Ustazan da ke ganin bar ganin su da nan gemin nan. Da aka ne na waje na. Mun yi gamo ne? A'a, ba gamo bane. Kai kuma me ya kawo ka? A'a, haba. Kullum sai ka dinga zagayen makaranta da Kwastoma kina ina. Kin san me nake so da ku? Duk inda daga an haɗu mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, to tattauna ce akan abin da ya dabi rayuwar ku. Kamar ka sani. Ba ga shi ba. Kamar ka sani. Kina Do you know what? Menene yake da? Ai, Do you know what? Ai baka sani ba. Wallahi ni dai I'm in love with ustaz. wayo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. With ustaz. Ustaz. Yeah. Ai, even you chant, you love cross. Au, ashe dai munafiki ne kai. Not munafinci. That is business. Na ce yana fita sallah bini sai ce wai nafila zai je. Ustaz, you play prayer? Na lie. Dan Allah. It's not prayer. It's not to play prayer for this man like no hey no. Gashi bisa kai. Dan Allah. Even do like game why is I can't trust that split. No. Dan Allah. I swear to God. To me yake zuwa yanzu? If you come to see me, you say, Mr. Baba, please, oh. Very cool. So it's okay, don't worry, don't worry. Which one? That cool one. So, if you give soap, you go corner. I mean, he's come want to travel with the drugs. Shi yasa ya rabu da shi gaskiya ban yi ta ba. Shi yasa ta rabu da shi. Ke ana magana kina cewa wannan ga matar shi na tsohon matar shi nan. Ya Usman. Abba ki ana mun dole Allah ya yake haka. Yana nan kake a firgice. Tuka miki kodin yake yi ko. Ke kuma haka dala ta fado miki. Sai dai mu biki da addu'a kawai. Dan naga kunnen ki ya toshi idan ki ya rufe akan soyayya. Ya kamata a bashi benefit of doubt. Ka san Aisha? I know Aisha. Faran nan ta gaba. I know Aisha. That smaller girl. Yes. Ita. Ai tunda nake a rayuwata ta duniya ko. Taba ganin ta ba a makarantar nan. Yau na fara ganin ta amma daga ganin wannan yarin is very friendly. It's very dangerous about that girl. San kika kalle ta kin san da kin ganta kin san ta taba zubar da ciki. Yan bi ne ma. Kai yanzu dan mama ya akai ka sani. Kina ganin dan mata za ki ga cikin kwani. So even now you can see left for that day. Very book like balam. Anya ba ta mun ciki cikin yariyar. Zan sa mata ido gani. Kin duba da kyau. Nan lura.